Kin ganni kamar kin ga kashi. Ai ya kamata ki daki saurare ni man. Kin san wane ne? Dan Allah ina so in yi magana da ke ne in ba za ki damu ba. Dama na zo ne in tambaye ki ko za ki sha gindi. Gindara ke nake ne. Amma ya kamata ki fahimce ni mana. Yanda na ganki ne, yanayin yadda na ganki na san zaki ruwa. Ruwan mutunci. Da yake ni buzu ne wallahi. Wallahi ban san ke mata aure bace dan Allah ki To yanzu ka sani. Wallahi. Hello? Malam Nasir ya Rufai. A gaskiya ba zan je Switzerland ba.